sarki ɗaya zana sa, sarkin da ya yo sama har kasa, shi ya yi bishiya ya fitar da rasa. Ya Allah masanin sauka a yau muke yan ummu Khadija ke murna, ni ban manto alayensa ba, sannan ban manta sahabu ba. In ya taka ba sabar shi ba, zan sashi sauka a yau
Fatima Mustapha ta yo sauka, Zula Shaibu ta yo sauka, Aisha Abubakar ma sauka, Khadija Ibrahim ta yi sauka, Ummu Salama Salisu ta yi sauka, Bilkisu Haruna ta yo sauka, Rukayya Haruna ta yo sauka, Bilkisu Rufa'i ta yo sauka, Salma Sani ta yo sauka, Zainab Tasiu ta yo sauka, Maryam Abdallah ta yo sauka, Halima Sunusi ta yo sauka, Maryam Sunusi ta yo sauka, Maryam Zubairu ta yo sauka, Khadija Jibril ta yo sauka, Safina ta Jibril ta yo sauka, Shamsiya Ma'aruf ta yo sauka, Amina Ishaq ta yo sauka, Fatima Lawal ta yo sauka, Asiya Salisu ta yo sauka, Usman Junaidi ya yo sauka, Abubakar Haruna ya yo sauka, Abdul Samad Sabi'u ya sauka, sun yo sauka, sun yo sauka.